Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Za mu ci gaba da alimentary canal na cockroach. Cockroach dai omnivorous dabba ce wacce take nufi da yake nufin tana cin komai da komai. Za ta ci ganye, za ta ci abin da yake nama. So saboda haka alimentary canal ɗinsa Allah ya halicce ta ya tsara cewa a sweet type of diet, ma'ana ya dace da irin abincin da take ci. So akwai foregut, midgut da kuma hindgut a alimentary canal ɗinta. Foregut yana nufin ɓangaren alimentary canal na gaba, wanda yake ya ƙunshi baki, maƙogwaro shine esophagus kenan, mouth, esophagus da crop shi ma wani ɗan jaka ne da abinci ke ɗan taruwa, da kuma gizzard. Shi mouth ɗin is modified for cutting and chewing, ma'ana Allah ya tsara shi cewa zai tattauna abubuwa ne kuma zai yayyanka shi, cutting kenan. It consists of the following. Bakinsa ɗin ya ƙunshi haka: akwai labrum, akwai hypopharynx, akwai mandibles, akwai first maxilla, akwai labium, kuma second maxilla. Shi labrum ɗin flap-like structure ne, ana kwantaccen structure regarded as upper lip, wanda yake kaman shine leɓe na sama. Sensitive to various chemical substances, shi kuma yana jin ƙanshi na sinadarai mabambanta, saboda haka kaman taste bud ne, kaman wani abu ne mai jin ɗanɗano na harshe. So akwai hypopharynx membrane tongue ne, like structure, kaman harshe ne kenan, wanda yake yana bayan ainihin back of the mouth kenan, bayan bakin nasa. It help in swallowing of food, yana taimakawa wajen ainihin haɗiyar abinci. Sai mandibles two mandible ne, kowanne a gefe abuna, da kuma jaws na shi mouth ɗin. They are heavily built, suna da ƙwari kuma, and tooth for biting, cutting and chewing, kuma akwai ɗan haƙora haka wanda gatsa abu, biting kenan, ko cutting ya yanka, ko chewing ya ci ya tattauna. Sai fixed maxillae na farko, ko under each mandible lies a fixed maxillae. Bayan kowane mandible akwai maxillae, kuma kowane maxillae ɗin is tooth, shi ma yana da haƙori, kuma yana taimakawa mandible ɗin wajen cutting food, kuma yana helping directing food into the mouth. The maxillary pulp is sensitive to chemicals. Shi maxillary pulp ɗinsa is sensitive to chemicals, wato yana ɗan jin ƙanshin chemicals kenan, da kuma taɓawa, touch. Saboda haka yana taimakawa wajen locating food substance, ya gano inda abinci yake. Akwai labium da second maxillae, wanda su two maxillae ɗin guda biyu ne, amma they are fused, ma'ana a haɗe suke at the base, a ƙasan, to form labium, ku samar da labium, ko abin da zaka iya cewa leɓe na ƙasa, or lower lip kenan. They also assist in food cutting, suna kuma taimakawa wajen ainihin to yayyanka abinci, and direct the cut food into the mouth, kuma su ainihin shigar da shi wannan abincin da aka yayyanka zuwa baki. Akwai salivary gland, wato gland ne, sashi ne da yake samar da yawu. Shi ya open into the mouth via the salivary duct, ya shiga baki, wato ya shiga ta baki ta bututu wanda yake ana ce masa salivary duct. Shi salivary gland yana secreting ɗin enzymes, wanda yake amylase ne, wanda yake fara digestion in starch a food. Mun ga da amylase a baki na mutum yake mai da wato carbohydrates, starch ya mai da shi maltose. So akwai esophagus short, ƙarami, wato bai da tsawo, narrow kuma siriri ne, and tubular, to tube ne. Ya yi connecting ɗin mouth ɗin da kuma thin wall crop, da crop ɗin ainihin shi cockroach ɗin. The esophagus function as passage through which the food passes. Saboda haka shi passage ne, wato mashiga ne inda abincin yake wucewa,
from the mouth to the stomach, daga mouth din zuwa stomach shine esophagus dama. Crop din kuma thin wall ne kuma is large. It act as a temporary storage chamber, yana zama kaman wani temporary storage chamber ne wanda wani loko ne ko gida da za a dan ajiye abinci na dan wucin lokaci. Kuma yawancin digestion na narkar da abincin yana faruwa a nan ne. Cockroach ba ta da stomach, ya kamata a lura, ba ta da stomach, ba ta da ciki, sai dai crop din. Akwai gizzard wanda kuma akan ce masa proventriculus. Shi gizzard din muscular ne, wato yana dan daukan nama a jikinsa. Back wato ta jaka ce, where hard substances are ground into smaller particles, inda wasu manyan abubuwa za a ninnika su kenan zuwa yan ƙanana na abinci before digestion, kafin a narkar da su shiga cikin jiki. Akwai midgut. Midgut consists of 6 mesenteric ko hepatic digestive cica. Suna da mesenteric cica ko cica guda 6. Shi cica din ya shiga ne zuwa midgut din, kuma yana secreting zubo da digestive juice. Wani juice ne wanda yake narkar da abinci, wanda yake containing din ya kunshi enzymes guda 3. So akwai suna samun complete digestion na carbohydrate, protein da kuma fat. Digestion da absorption yana taking place ne a midgut, wato a narkar da abincin kuma a shigar da shi cikin jiki na jini, wato yana aukuwa ne a midgut. Akwai kuma hindgut. Shi hindgut yana kunshe da small intestine, rectum da kuma anus. Tsakanin midgut da hindgut akwai wasu yan fine structures da ake kiransa malpighian tubes. Su malpighian tubes su ne kaman sassa da suke da alhakin excreting in nitrogenous waste, zama kaman sun yi excreting in nitrogenous waste. Shi rectum yana absorbing din water from the feces, sai bar dry feces pass out through the anus. Nan bayan gida sai fita ta anus din, bayan ainihin rectum ya yi absorbing din water da ke jikinsa. To wannan shine alimentary canal na cockroach. Assalamu alaikum.